danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen ranar mun ɗauka. Mun gode da sauraron. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da haka. Barkamu da rayuwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Yan sanda sun kama wannan matashin da ke ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wannan matashin mai suna Mubarak Bala bisa zarginsa da yin ɓatanci ga addinin Musulunci. An kama matashin ne bisa wani ƙorafi da ƙungiyar lauyoyi ta kai wa ofishin 'yan sanda da ke jihar Kano akan cewa yana ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dandalinsa na shafin sada zumunta. Ƙorafin lauyoyin mai ɗauke da sa hannu SS Umar ya yi bayanin cewa mun kawo ƙorafi ne akan wani mai suna Mubarak Bala da ke unguwar Karkasara a garin Kano. An haifi matashin Mubarak a gidan Musulunci, amma saboda wasu dalilansa na ƙashin kansa ya zaɓi ya ba addini ya zama mara addini. Tun a shekara ta 2014 tun da ya ba addini yake wallafa saƙonƙuna a shafinsa na sada zumunta yake cewa baya son addini baya son musulunci. Wata majiya ta wallafa cewa wasu jami'an 'yan sanda ne a cikin farin kaya suka je har gidansa suka kamo shi. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗauka. Mun gode da sauraron mu.